fala taj'alu lillahi andada, bayan da ya kididdige muku ni'ima sai ya ce kadda ku kuskura ku riki ga Allah andada, dan Allah baya da sa'a. In ka rantse da wani wanda ba Allah ba to ka riki ma Allah kace wannan daidai da Allah yake, Allah kuma yace babu wanda ke daidai da shi. Me ka riki mutum daidai da Allah, ka rantse da wani wanda ba Allah, ka daidai da Allah. Dan rantsuwa ibada ce, ba a yin ta ga kowa sai ga wanda ya samar da sammai. Wa samar da sammai? Akwai wani tare da shi? To dan uwa musulmi, tun da kai imani da haka, to ibadun mu da dangin gaba ɗaya malam ka samu irin wannan aqidar game da Allah. Ba a yin su ga kowa sai ga Allah, yin su ga wani kafirci ne malam. Da haka annabi ya ce man kana halifan falyahlif billah, ya rantsa da Allah ko ya shiru, wa man halafa bi ghairi Allah faqad ashrak. Kuma shi lamuran wannan babu wargi, ba wasa, ba daga duk ɗaya. Wani zai ce maka ya rantsa da arad, amma ce malam wasa nake malam. Babu wasa, wargi da wasa cikin lamarin Allah, ka kafarta. Masa'ib ne malam. Haka neman albarka ba a wasa ta wannan bangaren. Wasu wanda ba su jima da musulunta ba tare da manzan Allah ana cikin tafiya, sai suka ga mushrikai suna ratayar da takubbansu akan wata itaciya, suka ce mai albarka ce, da ka rataya malam takobinka zai samu albarka, da kaje kai ne a sama. Suna ratayan takubba, sai wannan wanda ba su jima da barin kafirci da suka ce ij'al lana zata anwat, mu a sama mana irin wannan itace mai albarka. Annabi ya ce Allahu akbar. قلتم كما قالت بنو إسرائيل لموسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam bai musu tsawa yace kun ce abinda banu Isra'ila suka ga Musa ka sama muna abin bauta, su suka ce a sama musu itaciya ta kubba kawai a dora su yi albarka su yi kaihi. Na'am, amma annabi yace haka din abin bauta ne, ilahan. Dan me yace masa kenan, dan ka san da cewa albarka ba a neman ta daga gun kowa sai da gun Allah. Albaraka min Allah, min Allah. Ba a neman sa'a daga wani wanda ba Allah. Yanzu misalin kana son wata ba a baka haɗin kai ba, kurun sai ka je gurin wani limami na anguwar ku, malam boka. Irin nan boka an maida su malamai. Na'am, daga ce na je can an ƙi bani haɗin kai, sai ya ce to babu illa, ka samu farar zuma. Farar zuma za a ce da ke ɗan wamsu, la haula wala quwwata. Da kaka zuma kurin sai a yi tawada da ita, sai a rauta wa alqaitu alayka muhabbatan minni, sai a buɗe mimun, a rubuta sunan da sunanka, sai a ɗan ɗarsa zuma, sai a ce to ka ɗan lasa kuma ka sha goshi. Da kaje kun yi ido hudu kai ko rijiya. To ga an raba ka da Allah, la haula wala quwwata illa billah. Annabi ce inna tiwala, wannan shi abin ake mai tiwala, sharkun billah, kafirci ne game da Allah. Kana neman farin jini ka bi abin da Qur'ani ya ce, ka samu alaka mai kyau game da Allah. Yoni mace koda daga aljanna ta fado malam, tace ba ta son, me zan da ita? Allah bala'i ne ha malam, wanda ba ta son ka malam, ka bar yunkurin ka ce kana wannan fa, Allah za ta zama ajalinka. Kai hankali malam, ajalinka za ta zama, ka shaha mata lahiya, ka dubi daidanka malam. Kai yanzu diya mace dan Allah idan ka je malam gurinta ta kalle ka sace malam igaba, ai wannan dar albarka ce. Allah malam ina da canji zan ce ingo, amma ai muguwa babu wanda kamar ba ta son ka sai ta ce daidai ne masha Allah, da kaje ta ce gara kawai. Irin shi nawa na ga na bar su malam, sai na gama cinye shi tukunan zan jefar da shi kamar ƙwallon mangoro. To ka gane muguwa ce, munafuka ce. Amma wanda za ta huta ta ce ba na son ka iga ba, Allah wannan mumuna ce. Ka je ka nemi daidan ka malam. Me zai ka je har an raba ka da Allah ka je ka nemi wannan? Duk wanda ya yi wannan tsafi malam ya aure mace, auren ku ai ba aure bane, zina ce malam. Kuma ba zai taɓa yin albarka ba. Za a haifa maka yara su Haman da Qarun, suna za su zamanto ajalinka ma in baka yi hankali Allah ma.
to wannan masa'ib ne ihdatil wal ukhra dan wa musulmi dan yardar mace rukuni ne ma rukuni ne uba ma ka ji tsoron Allah da uwa ka kasance makwadaita kurin da wani ya zo malam akwai tsoka a bangaren su kurin kuna kokarin ko ba ta so da duka da kashi sai ta yarda la wannan ba ɗabi'ar mutanen ƙwarai bane ba ɗabi'ar mutanen ƙwarai bane ba wannan masa'ib ne za ku haifar da su ihdatil wal ukhra dan haka za ga aure galibi saurayi za ga shi masha Allah ahlus sunna gashi nan kamar na'am wani sahabi yana walƙiya sai yayi aure za ga kamar an kasa kashi duk yara mai rasa duniyar ma inda yake mishi dadi mai rasa an gasa mai aya a hannu ya rabu da ita abun yaƙiya ta zama tsarkakiya a kansa la haula wala ya ji ya dauko bala'in da yafi karfin sa to irin na masa'ib yau ana fama da su na'am dama su ma da kaje manufar ta lalace aure ibada ce aure ibada kowa tsarkake niyyarsa in ka je ka aure ta dan addininta ita mata kalle ka dan addininka kaga abin da zai mi dawama alaƙar ku ta kyau ma irin wannan ta mutu ma ko ka rasu kukan da za ta yi kai ma kukan da za ka yi ba za ka yi aure ba sai bayan ɗan shekaru